dan mijin ni ne wannan ni ne ban shiga hannu ba ni ne bari ba ta nan ni ne a nan ba alkhairi gwandan zo ya ka zama an kaɗan bijilan ƙaruwar ciki na wallahi ba alkhairi da alkhairi Allah ba zan kaɗan bijilan ba da daga wannan tsira nan bai kan mutum da ba alkhairi. Wani labari kuma? Wai an kama mijin aljana. Ya na ka shirya baby. Wallahi in faɗa maka an ce an kama shi a wani gari. Ba na ce ki daina mun labarin mijin aljana ba. Mune a daina baka labarin mijin aljana. Kama shi fa akai kuma taimakon mutane akai da kuma iyayen yara da ake sace su. Ai abun farin ciki ne. Wannan su ta shafa. Kin san wani labari da nake so in baki? Ina wannan matar take kawo miki sarin atamfofi. Ha ai da na shiga kasuwa na ganta tana yawo bazar. Ni ba na son wani mummunan labarin. Duk daɗin wannan labarin? Ba na so ni ma. Dan dai biki ganta bane ba yadda take tafiya ba. Ta shafa ni ba matsala ta bace ba. Ni da ita ka daina mun magana ta ni ba ita. Haihata. To shikenan da yanzu me kika dora mana? Yanzu dai nake aikin. Ina wa'annan yaran suka yi da mota ne fi sabilillah tun ɗazu nake jiran su. Hello? Na'am? Mijin aljana kuma? A ina? To shikenan ga munan zuwa yanzu nan zamu shirya zan kira su za su zo gurin yanzu. Insha Allah ga munan zuwa. Dinga bin sa a baya ga munan zuwa gaba daya duk zamu to duka insha Allah yanzu nan kwa. To shikenan sai mun zo. Sai mun zo. Kake kwana biyu wallahi lafiya lau. Mijin aljana kuma mijin aljanan da na baro shi a wancan garin da na baro yanzu kuma a kofar layi. Wanda layi gani nan zuwa da Allah rike min shi, gani nan zuwa da karfi na yanzu. Allah ka ebo yaranka ku taho maza da Allah gashi nan yanzu. Ok da Allah ina jiwa shaf dan Allah da annabi ka zo maza gashi nan yau mun gan shi. Ina ok komanda ba matsala gani nan na biyo shi ta baya to saboda haka ka biyo ta lungun gidan su Nura sai mu tarfa shi a nan gani nan na taho yanzu mu haɗa nan. Mijin aljana kuma?
Ok, yanzu za mu fita kenan. Ok, a wancan ɗauke to gani nan zuwa insha Allah yanzu. Bari je in canjo kaya. Ok. Ok sa, gani nan tawowa yanzu nan. Insha Allah. Thank you sir. Ga mijin aljana a nan babban layi, maza da Allah ka ebo yaranka ku taho, maza da Allah gashi nan yanzu. Ok da Allah ina jiwa, shaf dan Allah da annabi ka zo, maza gashi nan yau mun gan shi. Guduwa nake yi. Yawwa na gan shi. Kai ne ban gani ba. Ok na ganka to. Allah ya tona asirin ka mijin aljana, yau ka shiga hukumar hukuma.